tun da kake a duniya kana jin ana neman dagumi wanda za a sa a ƙasan turmi a gwada dakawa da dawa hannun ƙato ya tsaye dan shaki rabba yana ji yana gani wallahi ba zai da ku ba. To yau zan baku wannan dagumin idan kun hada dan Allah kan ka daura a jikinka ka sa a ƙasan turmi ka gwada. Amma ba na son komai a gurin ka face abu uku. Na farko yi wa annabi salati, na biyu ka tura ma al'umman manzan Allah ta ƙaru, na uku kai min addu'a. Idan wannan ne farkon shigo ka fece ina to ka shiga kai following ina sannan kai repostin kai lakin zaka ke samun abubuwa ingantacci. Bana kawo muku sirri sai ingantacci. Dan uwana idan ka hada wannan asirin da turmi ake gwadawa ka sa shi a ƙasan turmi dan Allah ka zuba dawa ka ba wani abin da ka ce idan ka ma maga idan zai duku. Albarka annabi Muhammadu in duk mazan garin za su tare da yaro da babba a daka wannan abun wallahi ba zai duku ba alfarmin manzon Allah. Ga yin da sirrin yake a yau annabi salati ayi min addu'a ayi sharing faka dan al'umman manzon Allah ta gani ta karu. Sunana Halifan Fada Jibiya, ina muku fatan alkhairi masoya annabi yaro da babba. So wannan sirri yin da yake ana samu na farko fatan mijiriya, wani kifi ne mijiriya in baka san shi ba ka je ka tambayi masunta masu kamo kifi. Mijiriya sai ka zauna sai ka samu almakashi sai ka daddatsa ta ka daddatsa ta ka daddatsa ta koma kamar zari kamata yinda zaka iya tufka ta kamar igiya. Na farko kenan. Na biyu shine zaka samu hisgar bijayen sa, ma'ana gashin jelar bijayen saniya amma ba sa ba, saniya ta mace sai ka samu gashin jelarta amma bijayi. In ka je inda ake harkar shanu ko da a Lagos ne ko ma a ina ne in ka je inda harkar shanu ake ka ce gashin bijayen saniya kake nema na jelarta zaka ga suna ma kulle shi da suna aje sun san ana hada asiri da shi za a baka saboda especially dama masu aikin shanu sun fi shiga dambe to za a baka wannan. Kaji biyu sai wani abu da ake ce ma dirimi, ina ga zaka iya sanin dirimi dan wana. Idan Allah ya sa ka samu dirimi ka kanka sama saman shi zaka ga yana yin wasu jijiyoyi wasu sawayensa amma ba sa kai ƙasa. Wannan ukun su zaka hada fatan mijiriya, hisgar bijayen saniya, sannan sai kuma wannan ainihin abin na dirimi. Zaka ga kowanne kamar igiya yake, zaka zo ka tufka da wannan abin da ka yayyanka ainihin wato na mijiriya zaka yayyanka zaka hada ka tuka. Duk wannan wanda ka yayyanka zaka dauko kwaya daya a ciki ka natsu ka ji me nake faɗa. Zaka dauko wannan abin da ka yayyanka na fatan mijiriyan nan wanda ba a buga ba wanda ka yayyanka zaka dauko shi. Idan ka dauko kwaya daya sai ka ebo wannan gashin bijayen saniyar sai ka sa a ciki, sai ka dauko wannan sawun dirimin kenan wanda bai kai ƙasa ba wanda ka ebo jajjayen nan sai ka hada ka nada. Duk abin da baka sani ba kar ka zo ka tambaye ni, tambayi wani wanda ya san abin zai faɗa ma yin da yake bai da wahala. Sai ka hada sai ka tuka an ka tuka shi karhu ne ake yi. Idan ka yi dan karhun dan karami sai ka dauko kitsan kuma minjiriya wanda ba a ta bugu ba sai ka shafa masa. In ka shafa kuma sai ka nemo fatan mijiriyar wadda ba a ta bugu ba kuma sai ka sa kuma sai ka dinki. In ka dinke sai ka je ka samu fata ta tinkiya a dinke maka amma gurin dinkin a burkita fata. Malam kai haka ya fi haɗu. Dan Allah dan Annabi kafin ka fara daurawa a jikinka kai ka fara gwadawa da kanka. Ka nemo turmi ka daga turmin ka sa a ƙasan shi haka. Idan ka sa a ƙasan turmin haka sai ka zuba dawa sai ka daga tabarya ka ga turmin zai da ku. Wallahi sai an ce sauki hannunka in ka daga sannan hannun ya sauki. Sannan ana sawa a cikin boot din mota aje shi sai a jarraba rufe boot din mota a ga zai rufu. Sannan ana sawa a rumbu sai a goce rumbun a ga zai dawo daidai. Wannan gagarau ne na yankan shakku ne. Albarkacin annabi Muhammadu in dai ka gwada wannan sai ka riga ma halifa addu'a. Wallahi yinda Allah ya bani wannan asirin haka na baku shi, na baku dalilin annabi Muhammadu. Ayi sharing, ayi liking, ayi reposting, ayi kokari idan wannan ne farkon shigo page ina ka shaka follow ina samun abubuwan mu na karuwa. Ga masu bukatar zobe na rufani ko na jalabi ko na dafa'i, hayakin ibdali sihir abin da ya shafi kasuwa da buɗe wata ko kuma kana samun kuɗi suna watsiya wannan duka akwai, kuma za mu iya aika ma a cikin farashi mai sauki a duk inda kake a faɗin Najeriya ko kuma Cote d'Ivoire ko Ghana ko kuma wanda yake a cikin Niger, a ko ina kake in dai rumbu na zuwa. Ine muku fatan alkhairi. Allah ya bamu da annaba. Akwai farin jini, kwarjini, akwai bangaren iska, sammu, makaru, mayi, duk akwai wannan magungunan a haɗe. Duk lokacin da mutum ke so za mu iya tura mai. Ina yi ma kowa fatan alkhairi. Allah ya bar mu da manzon Allah.